gashi muna cikin lokaci wanda za ka samu tambaya da yawa daga Nijar ko Nigeria mas'alar sallah ta mushan ko mu ce kirista dangane da barka da sallah ko abincin sallah. Tuni abu ne sananne don mutane ganin alaƙa da take yau hamma lokaci za a amince ma da maganar addini kamar da ake tallar cewa ba bambanci addini duk da addini ɗaya ne ya kawo ya sa wasu a cikin matsala ta fuskanta wannan al'amari wani ma zai ga ba laifi ba ne ba amma ka je wajen sallarsu ko ka musu barka da sallar da sauransu wannan mamaya ta wannan tunani ne ya kawo haka ɗan uwa kowane addini da ka'idar shi sukan ce balle yawan Najeriya muna da makwabtaka da su a sallarin za mu kai musu abinci su amsa kuma su zo su muna barka da sallah to mu me zai hana mu ma a sallarsu tun da zamantakewa ce mu ma mu musu barka da sallah kuma mu ci abincinsu na sallah na ga wani abu ne ba yanzu ya fara ba makwata tuni addiniyar ƙa'ida shi idan shi addinin shi bai hana shi ba wannan ya maka barka da sallah ya ba ka ci itutuwan sallarka kai addinin ga ya hanyar kan haka shi ne wani ɗan'uwa daga Najeriya ina manta mace to yanzu ɗan'uwa mai ake yin barka abin alkhairi abu na ƙwarar da kai ma kana murna da shi idan kuwa ka mishi barka kenan ka amince da wani abu har ma kana barka da shi ko a hankalin ka bakaje nasi ba za ka yi tsoron yin wani abun a matsayinka na musulmi da abin da ka san sarai matsayin wancan addinin a wajenka da rashin yarda da wancan aƙida ta wadda take ba ta addinin musulunci ba ya kullum maganar zamantakewa daban musulunci ya tsara zamantakewa ya tsara ba da haƙƙi da kare haƙƙi da hana zalunci ko da kawo ne ba magana zalunci amma abin da yake da addini alaka da addinin su ba kai ba shi da abin da yake hatta nasin qur'ani halatta mana cin yanka na ahli kitab amma abin da yake da alaka da yanka na addini da aka dan wannan abun ta halatta da yankan da aka dan wannan abun irin su fawza suna gama cewa ba ma wannan ba na kirista hatta na musulmi duk idin da ba na musulunci ba yankan shi ma bai dace kamar fawza da sun kamar abin da yake to ina da ana magana na musulmi ma balle kai kuma wanda ba musulunci ba ta gaskiyar magana irin wannan abun ko da shi ya maka kai addinin ka ya hana kai irin wannan barka da wannan biki ko wannan sallah suke cewa ko cin abincin da aka yanka dan wannan abun wanda kwata-kwata mu a wajen ba daidai wanda gaskiyar magana wannan alaka daban abuta daban kare mutunci daban ya halitta haka mai kyauta kamar alheri ko da kan kai da shi ana kai zalunci amma abin da yake da alaka da addini da kuma dini kuma da addini shine kullum magana kowa tsakan mai shi a sha baku misali na yahudawa wanda su ne da ayo ake ga cewa suka yi alaka da wannan ta addinin kirista duk da a zahirar aqidar mumin yahudawa kusa da ahlul kitab da nasaru da mu mun amince da annabi Isa salam mun amince Isa salam manzo ne na Allah bawa ne na Allah wasu siddiqa ce mu aqidar musulmi kenan amma a wajen yahudawa suna mummunan kalma wannan sun qur'ani ya kawo ga maryam dangana mata zina dangana Isa dan zina ne mushi matsahi ne haka yake aqidar yahudawa har a yau kenan mu kuma amma ga mun yarda da Isa annabin Allah ne manzo Allah ne kuma na girman Isa alaihi salam har ma a musulunci